To labari da dumi-dumi a halin yanzu shine rikici fa ya barke tsakanin Barkete family da kuma Siman Abbas da kuma Husaina matarsa kan wasu matsaloli da suka faru a 'yan kwanakin nan. Wannan rikici dai ya barke ne bayan da Husaina ta sake wani sabon faifan bidiyo inda ta nemi addu'ar mutane da kuma neman taimako a gurin mutane da addu'o'i dai kan abin da ya faru da ita, inda ta koka kan cewa yanzu ma a halin yanzu fa ta rabu da yaranta da sauran wasu abubuwa da ta bayyana. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane idan ku kana daga nan sai mu dawo mu daura daga inda muka tsaya. Ni da lafiya ina kwanciya kusan wata biyu ina kwance. Bisa ga maganganu don Allah don Annabi jama'a, wallahi ba a bani ba. Wannan kuɗi da kuke bibiya ta har ta zama rayuwata, ana barazana da rayuwata akan kuɗi miliyan 20, wallahi ba a bani ba. Gida da mota ba a bani ba, wallahi tallahi ba a bani ba. Kun ji rantsuwar musulmi kenan da ku bani rayuwata tana cikin hatsari. A yanzu gashi na yi kuka na fito kun taya ni mijina, na fito na bar mijina da 'ya'yana a Gombe saboda wani dalili na rashin lafiya da ya same ni. Don Allah don Annabi ina so bidiyon nan ya kai duk inda zai kai. Ina godiya da regular 21 AK, duk wani regular ina godiya da shi. Ina godiya da special force, na gode Allah saka da alkhairi. Amma kuɗin da 'yan Kaduna kuka ce Bello El Rufai ya bani, wallahi bai bani ba. Ku taimaka min, ku taya ni da addu'a, na gode. Barka da dawowa. To daga nan ne fa shi kuma Siman Abbas shi ma ya fito ya mayar da martani, inda ya bidiyo kan cewa duk wanda yake cewa su rabu da matarsa ko wani abu ya faru ƙarya ne, ba gaskiya bane, da wasu maganganu ne da yi shi ma ya bayyana. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane idan ku kana daga nan sai mu dawo mu daura daga inda muka tsaya. Sai magana da ne ta samu akan mutane suna magana akan wai ko ni na saki mata na Usaina, wannan magana ba haka bane gaskiya ba. Tsakani da Allah muna tare muna zaman lafiya, ba wani abu da ya faru. Ƙarairayi ne kawai irin na mutane da suka shirya suke so su kawo wani rudani a tsakani. Sannan kuma akwai lokacin da tabbas aka yi admitin nata ta ɗan yi jinya na rashin lafiya a asibiti nan asibitin Gombe na specialist, wanda aka admitin nata ta kai irin kamar kwana 10, wanda doktoci su ma sun yi kokari gaskiya dan sun yi nuna aiki sosai akan ta, musamman ma ita inda suka nuna concentration akan ta, sun ba ta kulawa sosai. Ana shine gaskiya ta yi rashin lafiya kuma Allah ya sa ta samu sauki. Daidai lokacin da za ta koma gida, kanuwan mamanta ta zo suka tafi tare, aka ce ta je ta ga gida hankalin ta kwanta zuwa dan lokaci kaɗan za ta dawo mu ci gaba da zama. Dan yaran ma yanzu haka suna nan an sa su makaranta kuma sun ci gaba da makaranta, ba wani abin da yake. Barka da dawowa. To daga nan kuma shugaban Barkete family shi ma ya fito ya yi korafi, inda a cikin channel ɗin shi ko kuma mu ce a tasharsa da yake gudanar da abubuwan da yake na program, ya yi alawade da wannan abun da ya faru kan rikicin Siman Abbas da kuma matar tasa ta cikin gida, inda ya ce akan rikicinsu akan kes ɗin Siman Abbas har faɗa yayi da su manya-manyan sojojin ƙasar nan da sauran abubuwa, amma kuma daga ƙarshe abin da za a saka masa kenan, inda har ta kai ta kawo wani mara kunya ya kira shi a waya inda yake masa wasu tambayoyi na banza, wanda har hakan ta kai ransa ya ɓaci da sauran dai wasu abubuwan da suka faru. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Ya ce Abbas yana duka na, sai ya zo ya ta duka na, ya ce ina an ce mishi na ɓoye kuɗi. Assalamu alaikum. Ka kira ne ka ce kana tuhuma na akan to kana tambaya me ya tambaya ka? Ana cewa haka da sai to bari tambaye ka. Wani irin tambaya? Ga ya mun tambayar. Tambayar cewa wai an ce ko baka ba matar da mota da kuɗaɗen ba, to shi ne ake tambaya. Wace mata? Matar nan matar wani soja nan da aka kai kes su. Wani soja ne? Soja da Siman Abbas. Okay, matar shi. To shi ne naga bidiyon nace bari tambaye ka. Wai menene? A ina ka ga bidiyon? A Instagram. Wane ne ya faɗi cewa ban bata kuɗi ban bata mota ba a bidiyon? Amma Instagram ne kana magana, ita matar take magana, ita da particular one. Kai ka ji da kunnanka? Gaskiya na ji abin da kace. Ka ji ta ce ban bata kuɗi ba ban bata mota ba. Wai haka na ake cewa. A'a, ita ta ce ban bata kuɗi ba ban bata mota. Ta ce ni ban bata kuɗi ba ban bata mota ba. Wai. To kuma in zaka lura ban Allah da ka kira ni sai da nace ka gabatar da kanka, ka ki gabatar da kanka. To ai tambaya ne kira ni. To tambaya kanin ubanka ne ni da zaka kira ni ba zaka gabatar da kanka ba, kawai ka ce tambaya kake. In dai ba da wata ta manufar ka kira ni ba sai ka ce suna na wani. Wallahi ba da wata manufar da kira ka ba. Ka gabatar da kanka mana, kuma a haka ina iya sa a nemo ka kama ka. A kama ni saboda insha Allah. Ko kana ganin hakan ba zai yiwu bane? Akan da tambaya. Kana ganin hakan ba zai yiwu bane ne? Najeriya muke ba abin da ba zai yiwu tunda kana da kuɗin da zaka bani. Ka rufa ba maganan ba da kuɗi bane, maganan yanci ne. Ka ji mara kunyan banza mara kunyan wofi. To akan wannan yanzu zan dan yi magana. Coach Aminu da su dan Hajiya da sauransu nakan muku nasiha in ce mutanen mu na arewa musamman Hausawa mu hankali da su. Ina ga coach ina muku magana haka ko bana ga? Kwarai da gaske, ko da wani lokaci ranke dade. Sani kai ne shaida na. Nace abin nan da muke yi da wasu kabilu lafiya lau, yanzu da muka ɗebo na arewa nan Hausawa mu za su zame mana matsala. Farko dai shirin nan karfe 4:30 ake yi, ba da yamma ba da safe ake yi ba. Mutanen mu sai su zo tun da asuba su zo su tsaya bakin gate. Wasu suna bara, wasu abin nan.
To anan muka karkare labarin, a halin yanzu dai an rasa gane waye mai gaskiya tsakanin Husaina da kuma Siman Abbas, saboda a halin yanzu dai mutane sun fada tafkikin cakwakiya na duhu. Ga kuma kes din ordinary president shugaban Barkatai family shi ma korafi kan wannan abin da aka jawo masa. To ma sauraro ku rubuta mina comment section me ra'ayinku game da wannan rikici.